Kai abubuwan mamaki ba sa taɓa ƙarewa a duniya. Kamar wani irin abun mamaki kake nufi kenan? Lokacin mun je sayan waya, so mun je za mu siya wannan wayan sai muka yi kiliya da wata mata. Muna kiliya da ita to matan tana da ciki, tana da juna biyu. Sai ɗan cikinta kawai sai yake ce mun babu ina kwana. Kai wannan abu ya ban mamaki sosai. Yi ne nake tambayin matan wai wane ne yake magana, yi ne ta ce ai ɗan cikinta ne yake mun magana. Wai yaron ya ga mun yi kama da mahaifinsa ne wanda ya mutu. Shi ne da ya gani yake ce mun sandu baba. Wannan har wani abun mamaki ne ma? Abun mamaki a duniya baya ƙarewa. Bari na baka labarin wata tafiya da muka yi daga Kano zuwa Zaria. Abin kan ai ba ƙaramin abin mamaki ba ne ba. Mun kama hanya daga nan Kano muna cikin tafiya. Ba mu ƙarasa Kaduna ba sai mayinmu ya ƙare a Zaria. Muka je mu shan mai. Muka samu layin mai, muka matsa har muka je kan layinmu. Da muka je kan layinmu aka zuba mana mai. An zo ana tambayar direba kuɗi. Ana tambayar direba kuɗin mai. Ashe direban ya mutu awa 2 ma da suka wuce tun a cikin Kano. Motan ita da kanta take tafiya ta kawo mu hannun gidan mai. Kai akwai abin mamaki fa. Kai. Gaskiya wannan yaro akwai ƙarya a gunka. Wannan wace irin kalan ƙarya ce wannan? Gaskiya ƙaryar ka wannan ta musamman ce. Yanzu babu wannan maganar da ka faɗa kai ban ce ka yi ƙarya ba sai ni da na faɗi wannan. Ai an ce bin na gaba bin Allah. Abin da na gaba ka ga yana yi kai ma ka kwatanta. To na ga ka kai wannan ƙaryan ne yasa ni ma na kindi motawa. Kaga 1-1 kenan.